Abdul. Babu lokacin jira a wannan shekara, sun zuba idanuwa faso suke mu gagara. Ya Rabbi ba mu dama a dukkan lamura, mu dinga yi suna jin daɗi na tambura. Ai sai Allah ya yi, ba su gane nufina ba, lokaci baya jira ba zan fasa shirina ba. Lokaci baya jira ba zan fasa shirina ba. A gida doje Allah za mu yi wuce, sabon salo muke ba su fa har ana kwatance. Kuɗi su kasance, ɗaukaka ta kasance, kuɗi ya bi jiki waƙa ai sutura ce. Kuɗi ya bi jiki waƙa ai sutura ce. Mr. Odogu mun tafi sai mun garji da mun zo. Wani kuɗi tuli a banki mu kashe mu ƙara kashewa har mu kai wasu mama. Arziki a ƙasa har maƙiyan masu taɓa. Mr. Odogu mun tafi sai mun garji da mun zo. Wani kuɗi tuli a banki mu kashe mu ƙara kashewa har mu kai wasu mama. Arziki a ƙasa har maƙiyan masu taɓa. Lissafi ya kare, komai sai an jure, da sun zaci mun sare, to Allah ya kare. Musu ko su yi saurare su jawo in ta kare. Mr. Odogu mun tafi sai mun garji da mun zo. Wani kuɗi tuli a banki mu kashe mu ƙara kashewa har mu kai wasu mama. Arziki a ƙasa har maƙiyan masu taɓa. Arziki a ƙasa har maƙiyan masu taɓa.